alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma ine mana barka da sallar wannan wata mai albarka. Wato dakta, idan na fahimce ka, na'am, a rayuwar shehu ya nuna wa duniya cewa ita soyayya da annabi sallallahu alaihi wa sallam ba a baki take ba, na'am, a cikin kwaikwayonsa take, na'am, yadda babu shehu shakka rayuwarsa ta raba. kwarai da gaske. Wata shi kwaikwayo alama ce guda ɗaya da alamomin soyayya. Ba za mu ce kwaikwayo shine soyayya ba, amma dai kwaikwayon aikin manzan Allah ɗaya ne daga cikin alamomin soyayya manzan Allah, kuma shi yake nuna soyayya ya cika. Amma dai sai a sami soyayya ko ba kwaikwayo, domin akwai hadisi a sahih Bukhari a kitabul hudud, hadisin sayyidina Umar na mutumin da ya zo yana shan giya, ana zuwa ana dukansa, amma lokacin da wani ya la'ance shi, manzan Allah ya ce ka daina la'antar mun shi dan masoyina ne. Ko to kaga duk wanda manzan Allah ya ce mishi masoyinsa ne, amma ko mashin kuma kaga ba yana kan abin da koyi ba. Don haka za mu ce soyayya ita ce biyayya ba, amma babu shakka biyayya ɗaya ne daga cikin alamomin soyayya. Kuma shehu radiyallahu anhu ya cika waɗannan duka abubuwan ƙarshen cikawan da mutane su iska. Na'am. To saboda lokaci ga kuma abubuwan da muke so mu tattauna da ɗan saura. Na'am. A yanzu za mu so mu ji daga bakin datta, wala Allah ya mana bayani ko da a ɗan takaice saboda shi yana kallon mu. Na'am. Akan abin da ya shafi hakika da shari'a a addinin musulunci. Na'am. To wannan ma matsala ce wacce take tana buƙatan zama musamman domin tattauna ta, amma dai in an ce hakika, wannan kalmar shahadan da muke da shi ya kunshi waɗannan abubuwan guda biyu da ka ambata. Watan la ilaha illallah yana nufin hakika kenan, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Watan kadaita fuska zuwa ga Allah subhanahu wataala shi ake ce ma hakika. Shari'o'i kuma kowane manzo cikin manzannin Allah yana da shari'an da ya yi, kullin ja'alna minkum shar'atan wa minhaja, kowanne yana da shari'ansa. Saboda za a ga wannan annabin ya zo da sallah so biyu a rana, wannan ya zo da sallah so kaza a rana, to kaga wannan shari'a kenan. To wannan Muhammadu Rasulullahi din shi ya kunshi dukkanin shari'a. To kuma wannan zaka same su a cikin athar din manzo, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Misali ingantaccen hadisin sahihul Bukhari ya shi mu misali shi kadai muka dauka don mu fahimci hakika da shari'a, na mutumin da ya zo uwansa yana neman bashi, ko ya ce masa to ka kawo shaida, ya ce Allah ne shaida. Haka Allah ne ya ce a sa shaida, ko kaga ka shari'a bane, don ba wata shari'a da ta ce an ce a kawo shaida, a ce Allah ne shaida. Ya ce kawo mai tsaya maka, ya ce Allah. Kaga anan wurin duka ya tafi wani kuma wuri ne daban. Ya ce yadda da shi a haka ya bashi kuɗi. Lokacin biyan bashi yayi, ya zo bakin ruwa saboda yana tsallaken ruwa ne ta can ɓaraye, ya zo bakin yana neman jirgin ruwan da zai aiko da sako babu. So da aka yi ya ce to tun da dai Allah ne kafila, Allah ne shaida, shi kenan kawai sai ya sami itace ya tsaya ya saka wannan kuɗin ya ɗaure ya wurga ruwa. Kaga wannan ba shari'a bane. Ba wanda ya ce in zaka biya bashi ka ɗauka ka wurga ruwa, ko ka wurga a iska, ko ka sa a bakin tsuntsu ko dabba ka ce ya je ya kai. Kaga wannan kawai ka yi tabziri ne, ma ka yi barna ne a shari'a. To amma ya aikata haka, sannan daga baya da kuma sami jirgin ruwa sai ya ƙara biyo. Shi kuma wancan mutumin yana yawo kullum, yana zuwa da jirgi ko za a zo da sako, ya koma gida ba sako, can jirgi haka yana dubawa ya ga itace a bakin hanya, ya ce ya ɗauka ko ya je gida ya sha ɗumi. Ya ɗauka ya je gida ya buɗe sai ya sakon shi cif a ciki. Kuma wancan mutumin lokacin da ya sami jirgi sai ya ƙara ɗaukan wannan kuɗin ya ƙara biyo jirgi, kashe shari'an kenan. Ya zo domin ya kawo ma mutumin kuɗinsa yadda ya karɓa. Kaga shari'a da haƙiƙa ya tabbatar da gaba ɗaya. To wannan dai wani abu ne wanda yake shi kanshi, kamar yadda muka ce yana buƙatar lokaci mai tsawo, amma dai haƙiƙa da shari'a watan abubuwa ne kamar fuska biyu ne na kuɗi. Ba kaga kuɗi in ba ta da wannan fuska biyu ba sunanta kuɗi ba. To haka suke, la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To dakta, kamar a waɗansu bayanai da mukan ji game da rayuwar shehu, alhamdulillah mun ji irin yadda shehu ya kewaya cikin ƙasashen duniya da dama, wanda kuma ba kasuwanci ne ba wani abu na duniya ba, bai huce harka ta addini ba. To a irin wannan tafiye-tafiye da shehu ya yi, mai dakta zai gaya mana game da gudunmawar da shehu ya bayar cikin yada zaman lafiya a tsakanin al'ummar musulmi a duniya gaba daya? To duk da na ga lokaci ya yi ƙwarai kuma akwai buɗe magana domin jama'a,
so a takaicen takaitawa za mu iya cewa shehu radiyallahu anhu ba wai tsakanin al'umman musulmi kawai sun mutum da mutum ma. Shehu Ibrahim watan a zamaninsa ba a sami mutumin da ya ba da gudunmuwa domin yaɗa zaman lafiya tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum ba kamar Shehu Ibrahim, wanda ya kai ma wasu mutane da dama dalilin Shehu Ibrahim suka karbi addinin musulunci, watan dalilin kyakkyawan mu'amalansa. A ƙasan nan akwai shugaban ƙasan da ba musulmi ba ne, amma saboda kyan mu'amalar Shehu Ibrahim sunan babban ɗansa ma sunan Shehu Ibrahim ya sa masa. Nan da rai shugaban ƙasan ba musulmi ba ne, watan saboda irin mu'amalar da ya gani daga Shehu Ibrahim. Ka duba akwai Kwame Nkrumah shugaban Ghana na wancan lokacin, mun san duka irin maganganun da ya faɗi akan Shehu Ibrahim da kyakkyawan mu'amalansa. Kai hatta Senghor in ka ji Shehu ya ɗaga mashi saut to ya so ya taɓa addinin shi. Watan dai abin da nake so in ce Shehu ya yaɗa zamantakewa, zaman lafiya tsakanin ɗan adam da ɗan adam, amma kuma ba yana nufin zamantakewan da za mu bari a tauye addini ba. Shehu radiyallahu anhu bai taɓa bari a tauye addini ba. Da mutum ya daga sanda addini kamar inda muka faɗi, Shehu zai mayar masa da martani. Muna jin sawaita wa tabbat ya daka wa azanat kanisatuka sauda lidini wa za'anat, wannan da shugaban kasa Shehu Ibrahim yake lokacin da na wancan kasa lokacin da ya nemi ya taba addinin musulunci. Haka kuma zaka ga sahayina waƙoƙinsu da maganarsu suna cike da addu'a ga irin waɗannan mutanen. To ma duk wanda faman ja'ana bis sulhi fasulhu da'buna wa man ja'ana bid diddi ji'nahu bid diddi, duk wanda ya so zaman lafiya da al'ummar musulmi, Shehu radiyallahu anhu da hannu bibbiyu yana karban sa domin zaman lafiya. Wannan shine dalilin da Shehu har mawo Shehu radiyallahu anhu ya je ya zauna tare da shi don duba ya za a yi a taimaki dan adam. Allah ya kara masa yarda. Na'am. To dakta, mun gode kwarai da irin wannan bayanai da ake mana na daga tarihin rayuwar Shehu Ibrahim Inyas. Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi. Amin. To walala yanzu masu sauraro suna ta ƙoƙarin lalubar mu a layin waya kamar yadda muka amta su cewa za mu ba su dama su ma su shigo cikin wannan tattaunawa tamu. Ga kuma dakta mana tare da shi, kuma a yadda na lura kuma kamar yadda kai ma dakta kake mana bayani, kowane abu muka ɗauka game da rayuwar Shehu lokacin ya yi kaɗan a yi bayani a kansa. To don haka wala Allah a halin yanzu za mu juya ga su ma masu sauraron mu don su zama sun yi ishiraki da mu a cikin wannan tattaunawa mai albarka. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu baki daya. Amin. To masu sauraro a halin yanzu za mu buɗe layuka kamar yadda na ambata, kuma za mu buɗe layukan waya ne guda 6. Layi na farko za a sami ne a kan 064 460 951. Sai layi na biyu shi kuma za a same mu ne a kan 064 461 yini na uku za a same mu a kan 064 462 layi na hudu za a same mu ne a kan 064 463 layi na biyar shine 064 464 layi na shida shine 080 92221 da fatan masu sauraro za a ci gaba da kasancewa tare da mu.